Na taɓa magana akan matsalan delivery, wato mutane da yawa sun ɗauki matsalan delivery abu mai sauƙi, wato kuma abun yana kashe business kuma yana jawo matsaloli iri-iri. Ku sani cewa kowane irin kasuwanci musamman idan kana yin kasuwanci online, akwai abin da yake da matuƙar muhimmanci ya kamata kuma ku kula da shi, wato shi ne trust, yadda. Ka tabbatar an yarda da kai. Yardan da aka yi da kai shi zai kawo maka ciniki. Yardan da aka yi da kai shi zai kawo maka kwastomomi. Yardan da aka yi da kai shi ne zai sa ka ci gaba da kasuwancinka ya ci gaba da bunƙasa a online. Na biyu kuma, ka tabbatar da cewa kana mu'amala mai kyau da mutane. Bayan an yarda da kai ya zamana kana da mu'amala, babu emotions a ciki, babu wulaƙanci, babu rainin wayo. Kuma kar ka ba da ƙofan da wani, kar ka kuskura ka ba da ƙofan da wani zai ji kaman cewa ka mishi rashin mutunci. Sai dai kuma akwai wani siraɗi guda ɗaya, da yardan da kuma mu'amala, kuskure ɗaya wurin delivery za ka iya rasa su duka. Za ka iya rasa su duka. Don haka wani lokaci daga cikin matsalan delivery akwai jinkiri. Mutane za su za ka kai musu, za ka ce za ka kai musu kaya lokaci kaza kuma ba ka kai ba. Na biyu kuma akwai tsada. Za ka ce kayan nan in za a kawo muku kuɗi yana da karɓan kuɗi kaza. Za ku ce delivery kaza, za ku ce delivery kaza. To shawarwarin da zan bayar guda biyu ne kacal. Na farko, ya zamana kana bayani gamsasshe. Wannan bayani zai magance kusan kaso 95 na matsalolin delivery. Idan mutum ya zo ya sai kaya a wurinka, misali kana Kano kuma za ka kai kayan nan Maiduguri, sai ka mai bayani ka ce to za a kai kaya Maiduguri kuma muna da masu kaiwa. Sannan idan ya kawo kan lokaci za a kawo maka rana kaza. Amma in bai kawo lokaci kaza so za a iya samun matsaloli a hanya. Matsalolin kaza, matsalolin kaza, matsalolin kaza. Sannan za a iya kwafsawa duk gajerun matsalolin ka gaya mishi tun da wuri. Ka ce in an samu wannan matsalan kar ya ji komi. Yawwa, kai ɗan adam ne, mai kawowa ma ɗan adam ne. To don haka idan matsalan ta zo, ba wai fa za a samu matsalan ba ne, amma ka yi bayani ne tun kan matsalan ta zo. So idan matsalan ta zo, to shi ba zai ji wani damuwa ba. Saboda ne, ka fito fili ka gaya mai gaskiya. Kun ga matsala ta farko, warwara ta farko kenan ko? Ka sanar da mutum. Ka sanar ba da mutum. Abu na biyu kuma da zai magance muku matsalan delivery shine ka cire rai da wani cin riba a delivery. Akwai wanda bayan sun ci riba a kayansu, a delivery ma sai su ci riba, sai sun ci riba. Idan mai mashin ya ce zai kai a 1000, sai shi kuma wanda za a kai kayan sai su caje shi 1500 kuɗin delivery. Ba haka ake ba. Ka haƙura da riban delivery. Kai sacrificing ɗin shi ka biya, ka karɓi iya 1000 nan da za ka sallami mai mashin, ka karɓa ka sallame shi. Saboda me? Kai kanka kai kayan nan akan kari riba ne gare ka. Me riba? Yadda za a yi da kai. Za a ji daɗin business da kai. Za a maka referral. Za a baka good testimonial. Za a turo maka mutane da sauransu. Wannan kaɗai ya ishe ka riba. To wayannan hanyoyi guda biyu. Ka yi wa mutum bayani kafin ka turo mishi kaya. Kan cewa akwai possibility za a iya samun matsala. In an samu matsala kai ya ji komi. Na biyu kuma ka sa rai sai ka ci riba a cikin kuɗin da za a biya na delivery. Kun fahimce ni? To wannan shine a takaice. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi following ina a kafofin sada zumunta, sannan ku subscribe ina a YouTube Ibrahim Harande. Na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.